إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maraukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin usulu thalatha daga wannan masallacin na NNPC quarters senior wing area 11 birnin tarayya Abuja. Yau shine 20 ga watan Jumadan al-Ula hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi na da shekara 1440 wanda ya zo ɗaya da 27 ga watan Januwari shekara 2019 miladiyar haihuwar annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam idan tarihi ya inganta. Za mu ci gaba da karatu cikin littafin usulu thalatha na shay'in malami shaykhul islam shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman at-Taimi an-Najdi. Allah maruka sarki ya rahamshe shi, Allah ya sa mu yi saboda shi. Yayin da muka ji karatuttukanmu na baya da malam yake magana game da nauyukan ibada wanda Allah maraukakin sarki ya yi umarni da kuma dalilan da suke nuni zuwa ga waɗannan nauyukan, sai malam yake cewa a cikin littafinmu wani shafi kenan zai zama shafi na 8 ko 9. Na'am. yawa shafi na 7 kenan wa anwa'ul ibada allati amara Allah biha mithlu al-islam wal iman wal ihsan. Na'am. wa minhu ad-du'a wal khawf wal raja' wat tawakkul wal raghba wal rahba wal khushu' wal khashya wal inaba wal isti'ana wal isti'adha والاستغاثة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها كلها لله تعالى. والدليل قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر. والدليل قوله تعالى ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وفي الحديث الدعاء مخ العبادة. والدليل قوله تعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. wannan shine malam yace daga cikin nauyukan ibada allati amara Allah biha wanda Allah madaukakin sarki ya bada umarni da su mithlu sai malam yace misali in kana so ka san menene ibada, kun ji a karatunmu na baya muka ce in baka san me ibada ba to kana dab da ka fada wa shirka kenan. Duk mutumin da bai san dokan kasa ba ai is exposed kenan. Wanda bai san dokan tuki ba ka bashi mota da Allah me zai faru kaga shi yafi kowa sauki da za kama da laifi akan wannan ya bitin traffic ko ya tsaya lan din da bai kamata ba saboda bai sani ba. To amma wanda ya sani fa shine ko yafi kowa nisantan wannan abu idan ya san me yake yi. Ashe idan baka san menene shirka ba menene tauhidi ba kai kafi kowa zama vulnerable ka fada cikin shirka. Kuma wannan shirka ba kaman ka fada fa ne kai beating traffic bane fa a yanka maka tikiti ka biya 2,000 ko 10,000 ba. A'a wannan is a matter of janna wa jahannam. Babu magana wai matter of life and death. Wannan magana ne na gidan aljanna ko gidan wuta. Ashe kagan mutum ya gane me ake nufi da ibada tukunna, saboda idan ka gane me ake nufi da ibada sai ka kiyaye me ibada, sannan kuma sai ka gane me ake cewa shirka sai ka guje mata.
kun ga misalin da na kawo na sanin dokoki ko, duk mutumin da bai san hakkin wani abu ba to zai toye wannan hakkin. Haka yake a rayuwarmu, haka abin yake. Duk mutumin da bai san wani abu akan wani abu ka bashi to sai ya lalata wannan abu, kuma shi ba ma tare da ya san cewa wannan yana lalata abun bane. To amma wanda ya sani fa shi yafi kowa zama wanda zai kula da wannan abun. To shine malam yake cewa mithlu, sai ya fara bamu misali mai ake cewa ibada. Ba wai fa wai abinda malam zai ambato mana yanzu nan shine su ne ake cewa ibada kadai ba, a'a shi yasa ya ce mithlu, misali zai bamu, saboda baka isa ka kidaya su ba, kamar yadda muka faɗa a satin da ya wuce. Malam sai ya ce mithlu al-islam wal iman wal ihsan, peji na 7 ƙasa kenan. Malam ya ce misali al-islam shi ma ibada ne, wal imanu imani shi ma ibada ne, wal ihsani shi ma haka. Sai malam yake cewa wa sheikh rahimahullah awrada amthila lil ibada min bab at-tamthil la min bab al-hasr. malam yayi me malam ya bayyana mana, ya zo mana da misalai na ibada ta fuskar tamthil. Kun gane? Example. Ya zo mana ne, ya buga mana misalai ne na irin ababen da suke iya shiga karkashin ibada. Lamin babil hasr, ba wai ta fuskar takaituwa ba. Abinda ake nufi, abinda malam ya ambato a nan ba su kenan su kadai bane ibada, ba takaita ibada akan wannan ba, ma malam ya zo mana su ne ta fuskar ba da misali na abin da ke shiga cikin ibada. Allah ya sa mun gane wannan bayani. li'annaha aktharu mimma dhakara, saboda me ibada ta fi abinda malam ya ambato a nan, ibada ta fi ta yawa. Ababen da bai ambato ba sun fi yawa akan abin da ya ambato na misallan da ya bada na ibada. Shine Sheikh Fauzan bin Fauzan yake cewa wala yumkinu isti'abuha fi risalatil muktasara, bai yiwuwa ka zo da su ga baki daya ka iya lissafo ibada a cikin wannan takaituwar risala din, ba zai yiwu ba ka ce za ka lissafa. Sai malam ya ce lakin amma dai malam ya ambato misalai. Wani Sheikhul Islam risala, wanda yake so ya sani, to Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da wani rubutun da ya yi, wani littafin da ya rubuta mustaqilla, ba shi da girma. Ina ji shafofin ba su fi 100 ba na wannan littafin. Sunan littafin al-ubudiyya, sunan littafin kenan al-ubudiyya, ibada. Ibn Taymiyyah yana da littafi. Sheikh Al-Albani, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya yi shar'in wannan littafin Ibn Taymiyyah, wanda Ibn Taymiyyah ya sa suna al-ubudiyya. Ina fata mun gane. sai malam yake cewa tabhath fil ibada wa anwa'il ibada wa bayan al-inhirafat allati hasalat min sufiyya wa ghayrihim fil ibada. Malam yace a cikin wannan littafin Ibn Taymiyyah ya kawo, ya yi bincike kwarai da gaskiya a cikin abin da ake ce ma ibada da nauyukan ibada da bayanin karkace wanda mutane suka yi, waɗanda suka fadawa a cikin wannan irin karkatuwan na abin da ake ce ma ibada da nau'in ibada, suka fadawa wani abu wanda ba ibada ba, suka kuskure ko kuma suka yi da gangan a cikin abin da aka ɗaura musu na ibada, suka kago wani abu. Malam ya ce na daga cikin abin da sufaye da waɗansunsu suke fadawa na daga cikin ibada. Wahiyar risalatun, wannan risala ne wanda yake da ƙima sosai. Malam ya ce yahtaju talibul ilm an yaqra'aha, duk wani ɗalibin ilimi yana da bukatuwan ya karanta wannan littafin al-ubudiyya na Ibn Taymiyyah. Ina fata mun gane.
wanda nake da anan gabaki daya shafuffukan guda 38 ne, shi yasa malam ya ce risala ce wanda ba shi da wannan. Amma Sheikh Nasiruddin Al-Albani kamar yadda na faɗa ya yi shar'in littafin, Allah sa mu gane. Da irin waɗannan littattafan sai mu je mu duba shuruh da malamai suka yi a kai saboda faɗaɗa bayani a kai na ababen da malamai suka rubuta a dunkule. Ina fata mun gane. Na'am, wannan shine Ibn Abdul Wahhab ya gaya mana nauyukan ibada ba ta fuskar takaituwa ba, ta fuskar misali ala sabilil misal. Fa zakara rahimahullah al-islam. Shi Ibn Abdul Wahhab sai fara ambato abinda ake ce ma islam a cikin misallan da ya fara bamu nan ya ake ce ma musulunci, sai ya ce wal iman wal ihsan. Waɗannan ababen gabaki ɗaya menene sunansu? Wa hadhihi maratibuddin, su ne martabobin da ake samu na addini, su ne ake ce ma maratibuddin, wanda malam ya yi bayaninsu tafsilan keke da keke a nan gaba. Wannan wanda ake ce ma maratibuddin, waye san inda aka samo su? Waye san inda aka samo su? Malam yana cewa waɗannan da malam ya fara ambatowa na maratibuddin ɗin nan su ne suka fi girma a cikin nauyukan ibada. Duk wani abin da ake ce ma ibada, waɗannan su ne kokoluwa na ibada. Ina fata mun gane. Sai malam yake cewa za mu zo da bayanansu a wajen da malam yake magana akan asl na uku, ba usulu thalasa muke magana ba, to fil asl thani, a cikin wannan usul na biyu malam zai zo da bayanin su keke da keke. Wa zakara huna li annaha min anwa'il ibada, malam da ya ambato su ne anan saboda al-islamu da al-iman da al-ihsan suna cikin nauyukan ibada, shi yasa malam ya ambato su anan ta fuskar misali. Fal islam bi arkanihi al-khamsa, musulunci da rukunansa guda biyar. Ash-shahadatan shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan wa iqamus sala, da tsayar da sallah, da kuma ba da zakka, da kuma yin azumi cikin watan ramadan, da kuma aikin hajji zuwa ga ɗakin Allah madaukakin sarki. Hadhihi kulluha ibadatin maliyatun wa badaniyya, ibadodi ne wanda ake yi na me, na arziki da kuma na jiki. Wa kadhalika al-imanu bi arkanihi as-sitta, haka kuma imani da rukunansa guda shida. Waɗannan ne rukunan imani guda shida, ba shine a makarantu primary school da secondary school ake ta koya mana ba, 6 articles of faith ba, wancan kuma 5 pillars of Islam. To dukkan waɗannan 5 pillars of Islam ɗin nan da muka ji su, ai nauyuka ne na ibada, ko ba nauyi ba ne na ibada? In ma dai ya zama ibada na jiki ko kuma ibada na kuɗi. Sallah, azumi, aikin fitar da zakka ibada ne na kuɗi, ko aikin hajji ya kunshi ibadan kuɗi da kuma ibadan jiki. Sallah ibada ce ta jiki, ko ba haka ba ne? To ai sunan waɗannan, shi yasa Islam, shi yasa malam ya zo da misalin Islam. Kafin ka fara tunani to me yasa ya kawo musulunci a matsayin ibada, to idan ka gane me ake nufi da musulunci, ai su ne rukunan nan guda biyar. To waɗannan rukunan guda biyar kuma sun shiga ƙarƙashin mai ibada na arziki, ko dai ibada na kuɗi ko kuma ibada na jiki. To abu na biyu da malam ya ambato a cikin misallan da ya bada shine me, al-imanu. Shi kuma iman yana da me, rukunne guda shida, as-sitta. Waɗannan rukunnan guda shida su ne me, wa huwa min a'malil qulub, shine me, al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan gabaki ɗaya hadhihi ibadatun qalbiyya, waɗannan ibada
na imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah saukakku, imani da manzannin Allah, imani da ranar lahira, imani da ƙadara alkhairinsa da kuma sharrinsa, imani da waɗannan ababen guda shida ga baki ɗaya. Ibada ne na me? Ibada ne na me? Na zuci. Ba mun ce ibada yana iya kasancewa alal lisan ba? Ibada na iya kasancewa a cikin ƙal, ibada na iya kasancewa a kan gaɓoɓin jiki aljawarih. To wannan da muka ambato na al'islam, muka ce al'islam ɗin nan rukunan musulunci ka iya samu waɗannan ibadan, wanda suna iya kasancewa ibada ne na jiki, ibada ne na kuɗi. Wannan kuma da muka ce imani zallanta ibada ce ta me? Ta zuci. Allah sa mu gane. Kazalika al-ihsan, abinda ake ce ma al-ihsan shine martaba na ƙarshe a cikin maratibuddin. Huwa rukunun wahidun, rukuni ne guda ɗaya kawai. Kun san al-islam rukunai guda nawa? Guda 5. Al-iman rukunai guda nawa ne? Guda 6. Al-ihsan rukuni guda a gare ta, rukuni guda. Kun gane karatu? Al-ihsan ba maratibuddin guda 3 ba ne? Hadisu Jibril ba? To shi ihsani wannan rukuni guda ɗaya ne. Menene wannan rukunin na ihsani? Wa huwa an ta'budu Allah ka annaka tara'u fa in lam takun tara'u fa innahu yaraka. Wannan shine rukunin ihsani kawai. Shine babu wani je ka dawo. Shine ka bauta wa Allah madaukakin sarki kamar yadda annabi ya fassara. Kun gane magana na? Shine ka bauta wa Allah madaukakin sarki kamar kana ganin shi. Ka sani idan kuma baka ganin Allah madaukakin sarki, ka san shi Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Shine ihsani. Mutum ya ji jikin shi ya yarda, zuciyarsa ta yarda, komai na shi body, mind and soul gabaki daya ta fuskanci al'amarin cewa lalle Allah yana ganin shi. To wannan mutum ya kai karshe kenan. To a wannan lokacin komai da mutum zai yi ne yana taka tsantsan. Shin haka Allah yake so na yi ko kuma Allah baya so na yi wannan? Saboda a wannan lokacin kamar yadda aka sa maka CCTV a gaba, mutumin da SSS suka same mutum yana bin shi kullum, wannan mutumin zai karba bribe? In dai ya yarda cewa akwai SSS kullum suna kallon shi, kuma a cikin ofis ɗin kowa yanzu na a sanya CCTV, wanda bayan ICT na ofis ɗinka za su yi control ɗin shi ba, saboda su ɗin ma kana iya ba su kuɗi. A ce EFCC su suke da central control room da suke controlling duk wani ma'aikata na gwamnati, akwai CCTV. A samu wani giant control room misali, a ce suna kallo, kowa ya san kowane lokaci CCTV na nan kana kallon ofishinsa, kuma wannan mai 360 za a sa, ba wanda yake an gan table ɗinka ba, ka ɓoye a ciki a baya, ka ɓoye ka karɓi bribe. To don Allah akwai wanda zai karɓi bribe? An na zo na ajiye miliyan 1 kan wannan teburin, amma da na ajiye wannan miliyan 1 ina da waya, kun san technology ta kai ga haka ko? Sai waya na a sa kyamara daidai nan, CCTV kyamara tana kallon wannan miliyan 1 da na bari akan teburin nan. Sa'annan kuma na yi connecting wannan CCTV din da waya na, duk inda nake ina kallo. Yana akwai aka yake, kana iya connecting duk inda kake da data, kana kallon abin da yake faruwa a gidanka. To dan Allah, ma'aikacin da yake gidanka, dan wannan mai mofin da wannan ya san CCTV, ya san kullum oga na kallo, ya san akwai TV a ɗakin oga, ga miliyan 1, shi ya fi kowa sata kuwa a gidanka, cikin ma'aikatan gidanka, kai zai taɓa wannan miliyan 1? Ai ko dubu ɗaya bai cirewa da cikin wannan kuɗin, saboda duk yadda za a iya jawo ta kyamara na kallon shi. To me yasa ba za mu yi haka ba da hakikanin al'amarin cewa Allah yana kallon mu kullum? Idan mutum ya san cewa daga shi da ihsani, Allah yana kallon ka, Allah ya san me
Allah ya ce inna Allah khabirun bima ta'maluna a cikin suratul hashr sura na 59. Allah madaukakin sarki yana da cikakkiyar masaniya akan abin da muke aikatawa, kuma zai labarta mana, zai ba mu labari game da abin da muke aikatawa. balil insan ala nafsihi basira walau alqa ma'azira la tuharrik. na'am, amma wannan shine balil insanu ala nafsihi basira. mutum ya san abin da yake aikata, to ballantana Allah da ya halicce ka. saboda haka wannan shine al-ihsani, ka bauta wa Allah madaukakin sarki ka annaka tara, kaman kana ganin Allah madaukakin sarki. fa in lam takun tara, idan baka ganin shi kuma ba za ka gan shi ba da bai, to ka sani cewa fa innahu yaraka, shi Allah madaukakin sarki yana ganin ka. hadha a'la anwa' al-ibada, wannan shine mafi kololuwan nauyin ibada. kun gane? li'anna al-ihsana huwa a'la anwa' al-ibada. wannan da kake gani al-ihsan din da muka yi magana kan shi, to duk wani ibada da kake ji a duniyar nan babu wanda ya kai ihsani. shine karshe, shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. idan kuma baka ganin shi, ka tabbatar da cewa Allah mulkaki sarki yana ganin ka. Allah ya sa mu gane. sai malam yake cewa wa hadhihi tusamma maratibuddin, waɗannan ababen guda uku da malam ya bada misalai da su, al-islamu wal imanu wal ihsan, waɗannan ababen gabaki ɗaya su ake cewa maratibuddin, martabobin addini. an baka martaba na farko islam, dama kowa ya shigo shine islam, ko kowa ya ce shi musulmi ne. to a cikin musulman nan kuma akwai mu'mini, a cikin mu'minai kuma akwai waɗanda suka ɗara suka zama muhsinai. shi yasa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, ku ce kawai mun mika wuya, amma imani bai shiga cikin zukatanku. hunaka farqun bainal islam wal iman, mun yi karatun anan. innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, ka gani akwai bambanci tsakanin su kenan. idza ijtama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a. idan imani da islam suka zo daban-daban, kowanne na wakiltan wani. iman bi ma'ana islam, islam bi ma'ana iman. amma idan suka zo a waje guda, to kowanne na daukan martabansa daban. to ihsani shine na ƙarshe, su abubakar kenan radiyallahu anhu. لأن مجموعها هو الدين، لأن جبريل لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم بحضرة أصحابه وأجاب النبي صلى الله عليه وسلم عن الإسلام والإيمان والإحسان، قال هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم. وانا حديث أنا في صحيح البخاري. فسمى هذه الثلاثة الدين. kun san wannan hadithun jibril ko? ibn taymiya ya yi shari'i akan hadithun jibril. kun gane akwai littafi guda da ibn taymiya ya yi shari'i, shi ma ba shi da yawa, bai kai girman wannan ba, a kusan girman wannan shari'in da fauzan bin fauzan hafizahullah ya yi. sunan shi sharh na hadithun jibril alaihissalam. saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine jibril, ya zo ne ya koya muku al'amarin addininku. ina fata mun gane. na'am, addu'a, sai malam ya fara, sai malam ya ce wa minhu, daga ciki addu'ahu, abinda ake ce ma addu'a yana daga cikin misalai kuma na ibada. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ahu wal ibada, ko ba ka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba? to na daga cikin misalai da malam ya ci gaba da bamu. kun gane wannan misallan na farko ko? saboda su ne a'azam, su suka fi kowanne. to daga cikinsu kuma akwai addu'a'u wal khawfu
da tsoro. Ina fata mun gane. Warraja'u da yin aiki kana kwadayin Allah ya baka ladan wannan aikin da ka yi ba tare da ka yanke kauna ba. Wattawakkul ka dogara ga Allah marukakin sarki kuma kana mai riko da sababi. Wannan shine tawakkali ta fuskar ahlus sunna wal jama'a. Kakka je ka ɓoye kanka a ɗaki, za mu yi bayani a nan gaba na me ake nufi da tawakkali. Ka ga mutum ya je ya tsaya a cikin ɗaki yana ta nafilfili yana jira kuɗi ya zo masa, shi ba zai fita wannan ba, yana so Allah ya bashi nasara amma shi bai yi riko da hanyoyin samun nasara ba. Duk mutumin da ya rufe kanshi a ɗaki ya yi ta sauke Qur'ani yana ta tahajjud, Allah ya bashi yaro, don Allah zai bashi yaro? Bai aure ba? Tambaya fa nake, to bai riko da sababi ba, ta zai samu yaro? Saboda Allah bai sanya mu za mu haifi ɗa ta wani hanya ba sai ta hanyar aure, wanda za a samu wannan saduwa tsakanin mata da miji. Kun gane magana na? To kai kuma kai kadai kana ɓoye a ɗaki, Allah ya baka ɗa na gari, kuma kai baka ma taɓa ma fita ba, wai kai duk tunaninka dai tsabar ustazancinka, in dai kai tawakkali to Allah zai baka ɗa. To wannan ba ka jahilci shari'a. To wannan na bada misali ne na haka fato, akwai da yawa suna tarwakan Allah ya ba su arziki amma ba su ma ko kabo hanyar samun arziki ba. Kun gane abin da nake nufi a nan? At least dai ba hanyar da ka gibar ne yake baka arziki, Allah shi yake bada arziki, amma kana wani abu. Yanzu idan wilbaro kake pushin, ka ci gaba da roƙon Allah dai ka biya hanyar samun kuɗi kana wani aiki, to sanadiyan pushin tura wilbaro wallahi sai ka zama biliyoniya. Nono ne suka yi kuɗi suna sayar da manja a kasuwa suna da kwanta. Nono ne suka yi kuɗi suna aikin wanda kai kana gani kamar aiki ne wanda na kaskanci, amma sanadiyan haka Allah sai mai shi su masu kuɗi. Wanda kai a tunaninka yanzu na shushana ba aiki bane da zaka samu arziki, to shushana ya gwammace yayi shushani akan ya roke ka kuɗi, ya bi rana yayi shushani ka bashi naira 50. To idan ko ya ci gaba ya gama shan rana da rana yana shushainin akan ya roke ka kuɗi, da dare ya tashi ya tahajjud, ya Allah ka bani arziki na gari, wallahi ta hanyar shushana sai ya zama biliyoniya. Ba hanyoyi na da yawa ba. Daga cikin misali, yana tafiya ila wani ya yi accident, shi ko shushana gashi da ƙarfi, wani yana cikin wani hali yana nima a taimaka mashi ba kowa, wannan shushanan ne a nan, ko da ya taimaka ya fito da shi daga cikin motan da yake kila biloniyan garinsu ne, ko da ya yi shushana bai san komai ba, ya san da ya ɗauke shi ya kama taxi ya kai shi asibiti, ko da Allah ya warkar da wancan, shi kenan sai ya ce wannan mutumin ba zo nan a bashi namban wayarsa, daga nan shi kenan sai ya bashi, zo ka zama ɗan yaro na kana business, shi kenan daga nan ya zama mai kuɗi. A Indonesia wannan ya faru sanda aka yi tsunami. Wani malami yana cewa ya tafi Indonesia banda hace inda aka yi sunan wajen kenan inda aka yi tsunamin nan na farko, wani mutum aka yi zama mai kuɗi mai arziki sosai ba don komai ba, wata mata ce ya taimaka ma sanda wannan tsunamin ya zo, shi ko direba ne ma fa, direba na taxi ya taimaka ma wata mata, wallahi da Allah ya rayar da ita ta wannan, sai da Allah ya sa sanadiyar wannan taimaka mata da yi wannan mutum sai da ya zama mai arziki. To yana faruwa, amma mai tawakkali kenan, ka je ka dogara ga Allah, kai ka fita. Shi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da za ku yi tawakkali kamar yadda tsuntsu ke tawakkali, hakikanin tawakkali, tsuntsu na fita da safe babu komai a ciki. Wane ne kakan tsuntsu? Wane ne connection na tsuntsu? Kai yanzu nan ka fita ka ce minista, ka san minista ba za ka buga minista waya, ko kai kuma ka san gwamna ba za ka tafi gidan gwamnan house a taimaka maka, ko kai wani a cikin gwamnati ka san shi za ka nemi connection. Wane ne kakan tsuntsu? Ka san kakan tsuntsu? In ba ka da abinci gida ka tafi store na gidanku ka ɗebo abinci, to ka gaya mun wani store ne baban tsuntsu ya ajiye mashi abinci? Sai store na Allah. Tsuntsu ya fita da safe, ko ba haka ba ne?
idan tsuntsaye suka fita da safe waye zai ba mu labari wa yake gaya musu inda abinci yake? kai da ka fita ba ofis ka tafi ba wajen cin abincinka ba, to shi tsuntsu yana da ofishinsa duk inda ya gani, saboda ya imani Allah zai ciyar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yamma za ga tsuntsu na dawowa ciki a ciki. Kai ko da ka dogara da aikinka baka dogara ga Allah ba, ka gama wahala, ka dawo da yamma yunwa, matanka ta ma magana, ka datsa mata wannan, ka daka mata tsawa, ka wahala ga talauci. Saboda har yau kai kana tunanin connection ɗinka ne zai baka arziki, kana tunanin Allah ji kamar Albani Zaria. Wannan wani misali ne daban, yake cewa shi ilimi idan aka ce tun da kasan wani yana fita da safe ya je neman ilimi ya dawo, duk inda ya shafe shekara 10 wallahi sai dai ka ce bai aiki da ilimi sa ba, ma baka saka kira shi jahili ba. Amma kana iya samun mutum ya fita tun da safe, tun da aka haife ka yana da shago, kullum sai ya tafi kasuwan kwari, amma ya zo ya mutu ana neman kuɗin linkafani saboda talauci, a cikin talauci ya mutu, tare da cewa ko da yaushe sai ya fita shago. Ashe ba wannan bane yake bada arziki ba, amma dai kayi riko da shi, idan Allah ya nufe ka da arziki sai ka samu. Za mu yi bayani karkashin tawakkali. Warragaba shine shi ma kwadayi ne akan Allah ya baka ladan aikin da kai. Warrahaba shine tsoro na kwarjini. Wal khushu'i shine me kaskantar da kai wanda za a gani a jikinka, ka kankantar da kanka a gani a jikinka. Al khushu' shi yasa a cikin, ina ji Imam al-Qatada a tafsirin qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salat alladhina hum ko kuma alladhina fi salatihim, a'a ku yi agaza mana, alladhina hum ne ko alladhina fi salatihim? na'am, alladhina hum fi salatihim khashi'un. To cikin masu fassara a cikin tafsir na ji na Imam al-Baghawi ko na Ibn Kathir sai ke cewa khaifuna sakinuna shine khushu, masu tsoro. Khaifuna sakinuna suna da natsuwa. To kaga khushu'i wanda shine mai tsoro, shine mai kankantar da kai, afwan, wanda ake gani a jiki. Kaga mutumin da ya natsu ya kama kanshi, kaga kana gani a jikin shi, ka san wannan yana tsoron Allah, yana gaban Allah madaukakin sarki, kana gani a jikinsa cewa wannan yana gaban superior being. Wal khashya shi ma nau'i ne na tsoro. Wal inaba shine mai karkata zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa anibu ila rabbikum, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin me, a cikin suratul zumar sura na 39. Wal isti'anatu shine mai neman taimako. Wal isti'adha ta'awudhi kenan, neman tsaro. Wal istighafatu neman dauki, aka maka dauki. Wal dhabhu yanka. Wan nadhru bakance. Wa ghairu zalika da saura irin waɗannan na daga cikin nau'in ibada wanda Allah madaukakin sarki ya yi umarni da su. Qawluhu minhu du'a, abu na farko shine malam ya ce daga ciki akwai abin da ake ce ma addu'a. Muna da minti 20 ko mu ce maximum, mun ja 750 kenan ko malam, ko isha'i ba 750 aka rubuta ba? Na'am, to muna da minti 20 mu yi magana akan addu'a. Qawluhu wa minhu addu'a, malam ya ce addu'a. Menene ma'anan addu'a? Kafin mu shiga cewa addu'a ta kasu zuwa kashi biyu. Ibn Manzur ba Misri ko, fil lisan al-arab, a cikin harshen arab, littafin lisan al-arab, Ibn Manzur sai yake cewa wa qala Abu Ishaq fi qawlihi ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran wanda ya kira ni. Ujibu da'wata da'i, ina ansa kiran mai kira
idza da'ani idan ya kira ni. Wannan a ina ne Allah marukaki sarki ya faɗa ka? A cikin suratul baqara ko ba haka bane? A cikin suratul baqara aya na 86 Allah maraukakin sarki ya ce wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kuma idan bayina suka tambaye ka daga gare ni to lalle ni makusanci ne, ina karba kiran mai kira idan ya kira ni. Kun gani? Kira baka kiran kowa sai Allah barkake sarki. To addu'a yace ma'ana du'a lillah ala thalathati auja. Yace addu'a kana iya samu ma'anan addu'a Ibn Manzur ta fuskoki guda uku. Tauhidu wa thana'u alaihi, kadaita shi yana ɗaukar ma'anan addu'a da kuma yaba wa Allah maraukakin sarki. In ka ce alhamdulillahi, wannan ba yabo bane ga Allah maraukakin sarki a thana'u ba? Ka kadaita Allah, ka yaba wa Allah maraukakin sarki, ka ƙaulika kamar maganarka na cewa ya Allah la ilaha illa anta, ya Allah babu abin bautawa da gaske face kai. Wannan addu'a kenan, shi ma yana ɗaukan ma'anan du'a. Wa ka ƙaulik, kamar kuma faɗinka rabbana lakal hamd. A sallah baka faɗa rabbana lakal hamd, ubangiji na godiya naka ne. Lakal hamd, ashe ka kaɗaita shi kenan. Irin wannan yabon da godiya babu wanda kake wa sai Allah barkaki sarki. Kaga sai da kace lakal hamd, kamar yadda kace iyyaka na'budu. Duk inda kuka ga wannan abun fa yana daukan ma'ana fa. Ko da kace ar-rahmanu alal arshi stawa, ba ka zo da prepositional verb din ba da tukunna kafin ka zo da verb din ba, sai da kace alal arshi kafin ka zo da maganan fi'l din, shine al-istiwa. Wannan irin salon maganan yana nufin cewa irin ɗaukakar Allah irin tashi ne shi kaɗai ba za ka kwatanta da na kowa ba. Wannan specific ɗaukaka ne, shi yasa aka ce alal arshi stawa, sai aka kaddamar da me da prepositional verb ɗin tukununa alal arsh kafin ma a ɗauko maganar fil ɗin. Kamar da kace iyyaka na'budu, taqdimul ma'mul al-amil. Ka kaddamar da iyaka tukunna kafin ma na abu, saboda me tufidul hasar, restriction, ba za ka bauta ma kowa ba, shi yasa ka fara cewa iyaka. To anan ma idan ka ce rabbana lakal hamd, ka gani lakal hamd, idza qultahu, idan ka faɗe ta to ka kira Allah kenan. Ko baka kira Allah ba, wannan shine addu'anka da magananka rabbana. Ka ji da kace rabbana ba kira kai ba, ka kirayi Allah marukake sarki. Thumma ataita bithana, sai kuma sai ka zo da me da yabo, rabbana lakal hamd. Kaga wannan rabbana da ka faɗa, ka kira Allah tukunna. Rabbana, ubangiji na, rabbi ubangiji na, rabbana ko ya ubangijinmu, lakal hamd, yabo naka ne. Kagan sai ka bi da shi da athana'u. Shi yasa muka ce tauhiduhu, kadaita Allah marukakin sarki, wathana'u alai, da kuma mai yaba wa Allah marukakin sarki, shine ake nufi da ibada ta fuska na farkon nan. Misali kuma wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijinku ya ce ku kira ni za amsa muku direct. Ko babanka ne ya ce idan kana da matsala ka bugo min waya, wala akwai ranar da ko kana da matsala ka buga mai waya sai ya ce wannan yaron matsi ne da shi, kai kadai na haifa. Hakan zai faru ai ko ba zai faru ba?
duk sanka da ɗan uwanka, duk san ɗanka, in dai kullum in ya bugo maka ya dame ka, sai ka zo rana ɗaya kana cewa kai wannan yaron, ko baka faɗa ba sai ka ji a zuciyarka. To Allah kaɗai ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ya ce ku kira ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, kun gani ibada ne ke nayi, tunda ya ce waɗanda suke girman kai game da kirana, game da bautawa Allah. To ka gani wannan shine fa hadha darbun min du'a'i. Wa darbu thani, ka tambayi Allah, ka roki Allah afwa, Allah ya gafarta maka, Allah ya maka rahma, da kuma abinda yake kusa da haka, da abinda zai kusantar da kai zuwa ga Allah, da abinda yake makamancin irin wannan. Ka ƙaulika, kamar faɗinka Allahumma ghafir lana, ya Allah ka gafarta mana. Wannan ba addu'a ba ne? Wannan addu'a ne ai. Sai da ka ce Allahumma, ya Ubangijinmu, ya Ubangiji, aghfir lana, ka gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Waddarbu thalith, misali na uku shine kwaɗayinka na neman wani abin duniya daga wajen Allah. Ka ƙaulika Allahumma rzuqni malan wa waladan, ya Allah ka azurta ni da arziki da kuma ɗaya. Kaga abinka ne na duniya, amma wa kai tambaya? In za ka kira wani shehi ka ce baka arziki da ɗa, ashe Allah kake kira. Kun gane ma'anan addu'a a nan ko? Kun gane ma'anan addu'a? Wa innama summiya hadha, waɗannan ababen gabaki ɗaya na kiransu gabaki ɗaya jam'insu addu'a, li'annal insana, saboda shi mutum yana son abu, yana kaddama shi, yana farawa na mai dabe, ya Allah ya Rahman, sai ya fara kiran Allah tukunna. Saboda haka wannan addu'a ne. Kafin haka yi mun gane menene ibada ba, mun yi ismun jami'a nan ba, yau wato mu tafi. Sai malan ya fara bamu waɗannan, sai ce addu'a, wastadalla bi qawli Allah tabaraka wa ta'ala, sai bada cewa Allah ya ce ku kiraye ni za amsa muku. Wannan sai ke nuna mana cewa addu'a huwal ibada. Sai malan ya sake karfafa wannan maganar tashi da me malan ya faɗa, sai ce addu'a'u mukhul ibada, the essence of addu'a, the essence of ibada shine addu'a. Kamar inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me, kamar inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arafa shine me, hajj. The essence of hajj shine arafa, amma shi kadai yake nuna cewa shine hajj? Ai akwai manasik na hajj. Amma wannan hadisi ne da ifi. Imam Tirmizi da ya rawaito hadisin, sai da ya ce wannan hadisin gharib ne min hadhal waja, gharib ne, it's a strange hadith, la na'rifuhu illa min hadithi ibn lahiya, ban san shi ba sai dai ta hanyar hadisin ibn lahiya. Kuma shi Abdullahi ibn lahiya ba a karban hadisin shi ta wani fuska. Ya zo ya samu jarabawan kuna na takaddunsa, to a hadisan da ya ruwaito kafin, saboda ba shi da hifz sosai na kai, shi hifz na littafi ne, to tun da ko littattafansa suka kone, hadisan da ya zo yake badawa daga bayan haka to ba a karba, saboda ba shi da karfin hifz na kai, shi hifz ɗinsa ne na littafi. So wannan hadisin kuma ya zo, sai dai hatta ibn Baz, ina jin sautin bin Baz a cikin fatawoyin da aka tambaye shi game da wannan hadisi, ya ce hadisin bai inganta ba. Abinda ya inganta shine mai addu'a wal ibada. Allah sa mu gane. Wanda yake kuma wanda ya inganta shine hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito a cikin musnad ɗinsa
Imam al-Bukhari ya kawo hadisin a cikin al-Adab al-Mufrad, Abu Dawud, adda Imam Tirmidhi da Ibn Majah dukkansu sun kawo fi sunanihim min hadithin Nu'man bin Bashir annahu qala ad-du'a wal ibada. wannan shine wanda ya inganta. Wa hadha an-nassu na'am. saboda haka malam sai yake ce mana addu'a ta kasu ala qismaini, zuwa kaso guda biyu: du'a wa ibada wa du'a mas'ala. addu'a na ibada da addu'a kuma na mas'ala. addu'a na ibada da kuma addu'a na mas'ala. ina fata mun gane. annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisin Abu Huraira radiyallahu an, hadisin yana cikin musnad na Imam Ahmad, Abu Dawud a cikin kitabus sala, Imam Tirmizi ya kawo hadisin, wannan hadisin Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'a. wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shay'un akrama ala Allah ta'ala min ad-du'a. na abin da yake da karamci kaman addu'a a wajen Allah murkakin sarki. ina fata mun gane. aka kuma hadisi ya inganta, Imam Ahmad a cikin musnad din shi, Al-Hakim an-Naisaburi a cikin Mustadrak ala sahihain bi sanadin sahih, da isnadi da inganta, hadisin Salman al-Faris annin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna cewa Allah marukakin sarki yana jin kunya. Allah yana da karamci, karim, yastahi idza rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi. Allah yana jin kunyan mutum ya daga hannunsa. kun gane magana na? mutum ya daga hannunsa ya roki Allah marukakin sarki, ay yaruddahuma sufran khaibataini. ka daga hannu ka roki Allah, sai ka fadar, sai ka ji hannunka Allah bai amsa maka ba. Allah tare da cewa ba tilasta ma Allah komai, yaf'al ma yasha, amma saboda duk wani siffa na kamala ta kai ga Allah. ai mutum ka roke shi abu bai baka ba, ai na ƙasa ne, na ƙasa ne. to siffa ta kamala cikakkiya ce ga Allah murkaki sarki. to ka roki abu a baka, ai siffa ne na kamala, isa ne. saboda haka Allah murkakin sarki duk siffofin kamala sun tabbata ga Allah. ba ka daga hannu ka roki Allah abu bai baka ba, sai dai ya faru ta fuskoki guda uku. ina fata mun gane. sai dai su faru ta fuskoki guda uku. sai malam yake cewa wannan akwai sharaɗi. wa idza sa'alaka ibadin nan da Allah ya faɗa, Allah ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. menene sharuɗan da Allah ya bada idan ka kwararke shi zai amsa muku? kuma ku karɓa kiran Allah murkaki sarki, ku yi abin da Allah ya ce ku yi, ku roki Allah, ku gan Allah bai amsa muku ba. idan muka yi bincike a cikin ayoyi cikin Qur'ani da suke magana kan tambaya, wannan wa idza sa'alaka ai tambaya ne sahabbai, idan bayina suka tambaye ka. to idan muka yi bincike akan tambayoyi da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka, to za mu gane idan Allah ya tashi idan Allah ya saukar da aya game da ba da ansa na tambayar da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce qul. amma da aka zo na wannan maganan addu'a, Allah bai ce qul ba, kai tsaye Allah ya magana. idan muka duba, Allah madaukakin sarki ce yas'alunaka anil ahilla, jirajiran wata, jinjirin wata, ana tambayanka game da jinjirin wata. qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. qul amsan ya zo da qul hiya mawaqit
lin-nasi wal hajj suratul baqara aya na 189. wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambayanka game da marayu. Qul islahul lahum khair. Qul, kagan amsa game da tambayar su sai da aka ce qul, ka ce da su. wa yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambayanka me za su ciyar. Qul al-afwa, access. Qul, ka ce da su. wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambayanka kaman game da jinin haila. Qul huwa adhan, ka ce akwai cuta ciki. Qul yas'alunaka 'anil anfal, qul al anfalu lillahi war rasul. Qul, ka ce da su. Amma da aka zo wa yas'alunaka arwa yau wa yas'alunaka 'anir ruh, qul ar-ruh min amri rabbi. Sun tambaye ka game da ruhi, yani Jibril alayhi salam. Wasu malamai suka ce rai, ka ce qul. Amma a wannan gabar wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, qul, Allah bai ce qul inni qaribun ba, wa innama qal fa inni qaribun. Allahu akbar. Bai ce ba, ku duba fa, ku yi bincike cikin ayoyin Qur'ani. Yas'alunaka wa yas'alunaka an ruh, qul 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 qul. yas'alunaka an as-sa'ati ayyana mursa'a, qul innama ilmuha. Ka gani? Amma da aka zo wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Allah bai ce qul, ka ce da su ba. Imam Bukhari ya ruwaito daga hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, yace mun kasance muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, a wata tafiya. Wato sahabbai ko babu wanda ya more kamar sahabbai. Kai ka duba yana cewa kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, mun kasance muna cikin tafiya da annabi sallallahu alaihi wasallam. Dazun a karatu mu na aqida nake cewa wani abu sai sahabbai. Kaje Abu Hurairah yana ce abokina ya ce mu, Abu Hurairah kenan, sai kaje yana ce abokina, annabi fa kenan yake nufi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah da abotan da yake tsakanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abubakar. Ka duba irin more wanda sahabbai suka yi. To Abu Musa al-Ashari yake cewa fa kunna idza alauna kabbarna, idan muna hawan tudu sai mu yi ringa kabbara. Fa qala an-nabiyyu sallallahu ayyuhan nas, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane, irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala gha'iban walakin tad'una sami'an basira. Ka gani? Ce kuna kiran wanda ba kurma kuke kira ba wanda is absent ba ne kuke kira. Allah yana tare da ku. Allah ya san abin da yake cikin kirazan mutane. Misali, wanda kuke kira fa wanda yake ji ne, wanda jinsa ba kaman jin kowa ba ne, wanda yake gani ne, wanda ganinsa ba irin na kowa ba ne. Mutum ya ce ya daɗe yana ta roƙon Allah kuma ba karɓa masa ba, ko kuma masallatai ana ta alƙunut gashi kuma kullum muna cikin musiba. To menene matsala? Tabbas matsalan dai daga wajenmu yake, ko ba haka bane? Tunda dai Allah ya ce ku kira ni za a amsa muku. To su wane ne kuma Allah ya ce zai amsa ba? Allah ya ba mu adireshin su. To ashe idan ba karɓa mana ba, ko da kuma mun kasance masu takawa kuma ba karɓa mana ba, to hadisi ya nuna mana ta fuskoki guda uku Allah yake iya karɓar mana addu'a. To idan Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah za mu ji bayani akan haka.
abinda muka faɗa muka yi daidai Allah marukaki sarki ya ba mu ladan shi, wajen da muka kuskure Allah marukaki sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.